mana da shekaruna wai babu wani abun da ni zana yi na bar ma Allah komai shi za ya zaban daidai na san da raina indai da lafiya sai na kai inda ba su bukata inda suka saya nan zan fara babu guru babu daya kawai mama ne tace Allah ba da sa'a kuma sa'a ta bi kowa da baiwar sa da hanyar neman sa kowa da inda Allah ya tsara mai nan zai ci abincin sa kowa da baiwar sa da hanyar neman sa kowa da inda Allah ya tsara mai nan zai ci abincin sa unga yanda na shafa ma na shawuya na shazu fatan baya wai na ga makaratu na ina ga dara na koya na koyar ba nan kera bona ba yau na samu gobe ku ga an koran